Assalamu alaikum, ina al'ummar jihar Zamfara da kewayenta baki daya, musamman 'yan cikin garin Gusau. Muna muku albishir da shahararren kamfanin sola wato Sonkin. Wannan kamfani ya zo ne don ya taimaka muku gurin haskaka gidajenku, kasuwanninku da kuma gurin aikinku. Muna ba da easy buy na sola, amma in dai ka san za ka iya biyan kuɗi a duk sati, idan za ka ansa za ka ba da deposit, idan kuma za ka ci gaba da aiki da ita za ka cire payment kaɗan har ta zama complete, ta zama zaka. Idan kuma za ka saya complete, muna sayarwa complete. Muna ba da easy buy ne don mu sauwaƙawa waɗanda ba su da kuɗi complete a hannunsu. Wannan dama ce gare ku. Idan kuna bukata ku zo a Kanvar Plaza shagon Abu Kadawu, ko wace kala kake so. Akwai sola complete mai TV, sannan kuma akwai sola wadda ba TV wadda ta zo da fanka. Idan kana son complete shi ma za a iya baka. Wannan dama ce ga al'ummar jihar Zamfara a duk inda kake, a kowace local government kake, za ka iya requesting din wannan sola ta Sonkin. Duk abin da kake bukata a cikin ta kuma akwai. Za ta maka aiki 24 hours, garantin ta shekara 2 ne. Idan ta samu matsala a cikin shekara 2 to ka dawo mana da ita, za mu canza maka wata.